Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna muku yadda za ku yi installing WordPress ga domain ɗinku. Wancan baya na yi magana kan yadda za a yi installing WordPress a subdomain, so kuma yanzu a domain ne. So da farko dai za ka yi login a wannan ɗinka a inda ka siya domain ɗin kai hosting, sai ka zo cPanel. Na yi bayani a bidiyon mu ta baya yadda za ka zo cPanel. So idan ka zo cPanel sai ka zo daga ƙarshe, daga ƙasa inda aka sa Softable Apps Installer ɗin nan, daga nan sai ka latsa WordPress gashi nan wurin sai ka latsa shi. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo ni wani page inda aka sa WordPress gashi nan sai in yi clicking wannan install ɗin. So da zaran ka yi clicking wannan install ɗin abin da kake buƙata nan inda aka sa HTTP ɗin nan ka latsa shi ka maida shi HTTPS. To daga nan wurin za ka bar wannan domain ɗinka da kake so ka yi installing WordPress, amma wannan WP ɗin sai ka yi wannan ɗinta ka cire ta. Idan ka cire ta kar ka bar ta saboda link ɗinka zai kama da WP ne in ka bar shi. So nan ƙasa kaɗan sai ka zo sai ka sanya sunan website ɗinka, misali zan sa VTU website ɗin na VTU ne, sannan kuma daga nan ƙasa sai ka zo sai ka sanya description watakan ma'ana bayanai na website ɗinka. Nan kuma sai ka zo sai ka sa username na admin saboda username ɗin ana using da shi ne in za a yi login admin dashboard na WordPress. Nan kuma sai ka sa password, ka tabbata ka sa strong password. Wannan jan da aka yi ka tabbata kun ga nan 18/100 ne, so ka tabbata shi ya zama at least 80/100. Wannan jan ya zama dai green misali. So daga nan ƙasa sai ka zo nan sai ka cire wannan email ɗin sai ka sa active email ɗinka wanda kake da shi a wayanka ko kuma a system ɗinka. So da ka gama daga nan ƙasa za ka zo ka duba plugin sai ka yi selecting wannan classic editor ɗin. Yana da amfani idan za ka riƙa yin post ko kuma ka yi za ka yi post ko kuma dai za ka yi editing wani page. Yana da amfani sosai maimakon ka yi using da blog. Idan kana son ka yi backup ɗin nan shi ma kana iya ka yi clicking ɗin shi. Idan kana so ka yi limiting ka yi limit ka rage watan ka yi limiting ka daidaita yawan yanda kake so a yi login a yi attempting, shi ma za ka iya sanyawa misali in users ɗinka suna. To daga nan wurin wannan theme ɗin ba ka da buƙatar sai in ka je can bayan ka gama installing admin dashboard ka sanya. Kana gama cikewa sai ka sa install. Shi ne kawai yanda za ka yi installing WordPress a admin dashboard ɗinka. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Mu haɗu a wata bidiyon insha Allahu. Kar ku manta ku yi like, ku yi subscribing sannan ku yi comment. Na gode, sai wani lokacin Allah ya yarda.